Cap tokin Jibril sai kasan ya dinga zama kofoton, sai kasan ya dinga zama green kamar ciyawa green. Sai shaidan ya ce ma Musa Samari ɗiba kasan zai yi amfani gaba. Shi shaidan aikinsa duk abin da ake yi a duniya annabawan na sai shaidan ya zo. An zo ana shawara a zamanin manzon Allah, yaya za a yi da manzon Allah, bari mu yi shawara za mu kore shi a cikin garin Makka. Sai ya ce a'a, ya zo hall din Darun Nadawa. Aka ce from nowhere, from where ka zo? Gate man. Daga ina ka zo? Ya ce from Najadu. Najadu na state ne a Saudi Arabia yanzu. Ya ce daga Najadu nake. Ya zo da suffan tsoho. Aka ce oh, tsohon Najadu ne. To ga wannan tsohon daga Najadu ya zo, ku bar shi, abinda ake nufi kenan. To tsohon manza sai a ce tsohon Najadu. Kun gane ko? Sai ya ce aka ce ga tsohon jikin shi na makarkata. Ya ce zan je an bada shawara. Aka ce ku bar shi, aka bushe, allowed him, ba shi sit, aka ba shi sit ya zauna. Ya ce zan yi magana. Aka ce to menene magana? Ya ce in kun kore shi, in ya tafi zai je ya haɗa team su yi karfi, za su yaƙe ku. Wannan shawaran na yi cancel ɗin shi. Aka ce gaskiya ne, ranka ya daɗe tsoho. Ya ce to shawara na biyu da kuka ce za ku kama shi ku ɗaure, in kun ɗaure mabiyansa za su je su yi karfi, za su yaƙe ku su kwace shi. Wannan shawarar na yi cancel. Suka ce daidai ne tsoho. Ya ce shawaran ƙarshe abin da zan baku ni a matsayina na dattijo wanda muka daɗe a duniya, ko yanka shi ko kashe shi. Ya suka ce madalla. To shine wannan da suka zo za su mishi wannan, da suka zo za su kewaye gidan, ya ɗibo ƙasa ya barbaɗa musu a kai. Wanda ya yi dindin abun shine Abu Jahil. Jahil shine ya yi dindin abun. Wannan har wannan abun nan makwabcin shi ya leko, wannan makwabcin shi ya leko yana cewa kai ka rabu da sayyidina Ali, kana bata lokacinka. To kun gani abu na biyu da shaidan yayi lokacin da aka zo aka tsaya za a yi yaƙi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shaidan ya zo ya ce ni zan taimake ku. Sai zo wajen masu bautan gunki ya ziga su, ya ce ni darumi ne. Gashi nan sai ya hau doki ya barazana, ya wasa da wuka, ya ce zan kakkashe su, ku zo kawai ku gwabza. Da ya zo ya ce ya ziga su, ya yi barazana, ya ziga su, aka yi ihu. Ba san shaidan ba ne. Sanda aka zo za a yi face to face, da ya ce shi na gaba, can sai falla da gudu ya ce ni na ga abin da ba ku gani ba, ashe mala'iku ya gani.